cikin Najeriya me hukuncin wanda ya yi zagin imamul anbiya in ka kyale ne kawai a bari a dora ai tai muna jiran amsa da warwar kunnuwan musu jijiya ko ku hukuncin sa ai masa ne muna dada tambaya abinda duk shari'a ta aje kan sakar da ku tausaya in kwaru ku kyala wannan ma komai ya wuce muna ji tsoron hukuncin min ilahil arshiya rabu mun tuba musulman dukkanin mu gaba daya banda wanda ya zagi annabi rabu sashi.